Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallo da sauraron mu, sunana Adamu Zango kamar yadda kuka sani. Albishirin akwai wani sabon fim din mu da zamu fara kawo muku shi cikin manhajar YouTube kamar yadda aka saba. Fim din nan mai kayatarwa ne, mai fadakarwa kuma mai tunatarwa kuma mai nishadantarwa, duka dai akwai a cikin fim din mu mai suna Hanyar Allah. Zan fara kawo muku wannan fim din ne a kowace Alhamis da misalin karfe 8 na dare a cikin tashar mai suna Adam A Zango Official da kuma Muryar Jama'a TV da misalin karfe 8 na dare na kowane Alhamis. Kada ka bari a baka labari. Ina tabbatar muku da cewa wannan shiri zai kayatar da ku kuma zai ilimantar da ku. Babu wasa a cikin wannan shiri domin ya shafi abubuwa na addini da shauransu. Don haka kowane Alhamis da misalin karfe 8 za mu fara kawo muku wannan shiri ne ranar 23 ga wannan watan da muke ciki. Kada ka bari a baka labari.